sai ya yi riko da su har matansa da ƴaƴayensa ka saka da su sharafa jikokinsa dole in gaishe da su amarya daga mai son ku baya kuka ko kaɗan ƙaunar ku da in yaban ku shi da riƙe hankalan shauƙi dani da jiyali ka ni ku daddada wala ma gidan ku na tsawo maula dan gaba baban mu farin cikin waje kan al-mustafa daga mai inkarin kashar ku bai ma san ka ba kai dai ya nake gani ba zan hangi wani ka ba ba wanda ya ambace ka ba ka amsa masa ba kakansa su haila sirrikin lura a gai da kai cokar da kai wata yau girma ta yi da kai kai ne ka bani dole in alfahari da kai maula ya farin cikin batun kawo na a kai kai rabu ya ba wa ko mutum ma karya yake sama ta yi wa yaro nisa ɗaga ido yake kai ne jiya kuma kai ne yau yaya kake lamarin ka sai dai shiru wallahi tuba nake baban su kamala sanni dan sai da fatima shugaban masu yabo khalifa shagbar hawa ya mai hassa da daga abu dole a sallama sabbai ka farin cikin mu kai ke jarraba akan kaunar ka bani ji bani gari bane komai ma za a ce sharfu kai ɗeran sani duk wannan abin da za na yau shi ne ke mani duk mai cuta ya zo sharfu ya zama magani Rabiu murshiduna dar kai ke a cikin yabanta imamuna kai ne kan bani dole ne in maka jinjina in gode wa ilahu sarki na rabbana ni burina so ka ba in gane ka ba duk wani mai nasari ba zai gane zubar ka ba annabi kakan ka kai har fadar shugaba ai mana haka dan isar batular mu uwa uba daga na kwarai ba za da tabakin mahaifansa ba wanda zan zo kuka na gidansa ya sa gaba aikin baban shi kadai ne muka sa gaba ba zan taba wani aiki in dai ba nasa ba kai mana dafa'i da dafa'in da kake da shi kai mana jallabi da jalabin da kake da shi sanya na hidimar ka duk tsawon nan barbashi sanya na hidimar ka samsam kar na yi rashi a garmun nasu yaban ka ya zamo wani alfahar wurin raina yaban ka ko da zai yi da gyar to nake umar ka bai
baituka sau dubu biyar dora na akan jinyar kakar da suka yi duka. Ya Allah ga Sharif Fatuhun ku kula da shi, dukkan wani hidima kasa ya kasance da shi, sanya masa juriya aikin ka da ai babu shi, ya zamo kullum kuna tare ba ka rabo da shi. Usman anan ne za da huta Abul Abbas ne, ɗahun Alhaji Sharif Rabiu baban kun ji gyara ku gyaran dama da dubun kuni, hadiya dai ta gun Sharifi dama na kuni. Usman